18 in ka raba gida 3 shida ne. 30 in ka raba gida 5 shida ne. Ya ba da 6 equal to 6 ya zama daidai. Amma alaji idan ya baka 7 equal to 9 akwai damuwa. A cikin wannan bidiyon kuma mun zo mu koyi linear equation video na 3. Za mu kalle da ake solving na wasu complex equation, wasu complex linear equation. Idan aka ba mu equation kamar haka, sorry banda y, duka dole ya zama x. Kana sa y ya koma simultaneous. Ko kuma bari sa all over 5. Bari sa 2 haka. Yawa. Ya za mu solve irin wannan linear equation din? Ɗan uwa ku nitsu ku kalla da kyau. A nan farko tun da kana da sama da ƙasa, nan fraction ne. Sama numerator, ƙasa denominator. Nan ma haka sama da ƙasa. Abinda zaka fara yi kuma shine ga equality sign nan, equal to shi raba tsakanin su. To ana yin cross multiply. Bari rubuta. Cross multiply. Haka. Cross multiply shine sai kai haka. Sai saman nan ya tafi da ƙasan nan kuma times. Ƙasan nan ya tafi da saman nan. So bari fara da wannan da wannan. Sai ka kawo 5 din nan a farko haka. Sai ka bude bracket. Sai ka rubuta 2x plus 4. Wannan kenan shi ma ka rufe shi a bracket saboda haka times ne. Kar ka yi haka faɗan uwa, kar ka sa 5 times 2x plus 4. In kai haka abinda kake nufi shine 5 din iya 2 yayi times din, bai dauko dan uwansa 4 ba. Shi yasa nake rufe su a bracket. So sai mu ce equal to, sai 3 ya tafi da wa'innan, sai mu sa 3 open bracket 4x plus 2. Da ka iya bude bracket, kai expanding bracket. Na koyar da expanding bracket a linear equation video mu na biyu. Sai ka ce 5 times wannan zai baka 10x, 5 times wannan zai baka 20 plus ne anan na koyar da duk wannan bayanan, minus times minus y, plus times plus na ce plus ne, minus times minus na ce plus ne, minus times plus na ce minus ko, plus times minus na ce minus ne. Masoyin masoyinka masoyinka, makiyin makiyinka masoyinka, masoyin makiyinka makiyinka, masoyin makiyinka makiyinka. Duk na yi wannan bayanin. So anan sai ka ce equal to wannan equal to kenan ya sako, masako da shi. 3 times wannan zai baka 12x ne kamar no masa x ɗinsa, saboda 3 times 4 duk na yi bayanin a bidiyon da ya gabata. Sai mu yi wannan times wannan, kawai ina koya maka like kamar logic din solve irin wannan question ɗin. Zai baka 6. Idan ka samu equation kamar haka, kana da wani tanan gefen ga equal to. Na koyar da cewa duk sanda plus ya haye equal to minus yake dawowa. Duk sanda minus ya equal to plus yake dawowa. So yanzu anan sai kai abin da kira collect like terms. Bari mu sa collection of like terms. Collection of like terms. Haka. Collection of like terms sune ka tara masu kama a waje daya a gefe daya. Wasu ma masu kaman a gefe daya. Duk wanda yake da x a jikinsa ka dauka aljani ne. So mu tara aljanu a gefe daya. Duk wanda bai da x nambobi kuma ka dauka mutane ne. So yanzu anan sai mu ce 10x. Idan wannan 12x din ya haye equal to ya dawo nan. Kun ga babu komai a jikinsa ko? To akwai wani invisible plus da ba kallo. In ya haye da wannan zai koma minus 12x ne. Sai mu ce equal to, wannan equal to kenan, dama akwai shi. Nan kuma dama akwai plus 6, plus 6 na zaman lafiyarsa shi kadai anan. Sai plus 20 ya haye equal to zai koma minus, saboda nace in plus ya haye equal to minus yake dawo. So zai koma minus 20. So nan zai koma 10x minus 12x, kana da x guda 10, sai aka cire x guda 12. Zai baka minus 2 ne, ana bin ka bashin guda 2. Ko kuma ka kawo naira 10, ka sai abun naira 12. Idan ka kawo naira 10 ka sai abun naira 12, ana bin ka bashin naira 2, 2x minus 2x. Nan kuma kana da naira 6 ko kuma ka kai naira 6, ka sai abun naira 20, minus shine ɗebewa. Ka kai naira 6, ka sai abun naira 20, ana bin ka bashin naira 14. So tunda nan na da minus, nan na da minus, idan duka biyu suna da minus, minus yana iya kashe minus. In duka biyu suna da minus. So abin da kake da shi a nan gefen bari mu dawo ta nan sai mu ce 2x equal to 14. Yanzu equation ɗin ka kalla, daga equation ɗin nan ƙato a nan haka, ya zo ya ragu ya dawo nan haka, ya miƙe ya koma linear nan, ya dan tsuke da wannan, yanzu kalla yanda ya dawo. Wai biyu sau wani number 14 ne. Idan ka ɗauko wani number ka ninka sau biyu zai baka 14. Kun ga ya koma simple to the simplest form. In kana neman x sai ka ce divide both side by mene?
by 2 ko kuma ka ce coefficient of x, me ya takura ma x, me ya hada x zama shi kadai 2 ne. So nan kana da 2x equal to 14 in ka ce divide by 2. Inda ce nan 14 ne fa, divide by 14 za ka yi. Me ya dami x da shi ake dividing? Abin da ya takura wa x. So wannan sai halaka wannan sai baka x equal to, in kai nan dai baka 7. So amsan kawai 7 ne. Wai x ɗinka 7 ne. Ku duba bayan ɗan tafiyan da muka yi nan. In baka gane ba ko na yi sauri, halala ku ce na yi sauri a wannan bidiyon. Na yi bayani mai yawa ne a linear equation video na biyu, wanda na koyar da yadda ake buɗe bracket da y da y. So tunanin shine kaga wannan bidiyon. In baka kalla ba za ka yi duba bidiyon. Zai taimaka sosai wajen gane wannan. Amsan mu wai 7 ne. Ta yaya mu tabbatar da amsa? We need to check. Na yadda da duk lokacin da ka solve wani equation ka samu amsa. To amsan kan kai cikin din shi. Ka duba ka kalla ko da gaskiya yi satisfy na wannan equation din. So yanzu anan 2 din nan sai ka rubuta 2. Sai ka bude bracket x, mun samu x 7, sai ka sa 7 anan. Sai ka rufe bracket ka ce plus wannan 4 din, wannan over din ka yi shi haka, wannan 3 din ka yi shi. Wannan equal to ka sa shi haka. 4 din nan ka rubuta shi, sai ka bude bracket x din ka 7 ne. Plus din nan ka kawo shi, 2 din nan ka kawo shi, dogon layi over ka yi shi, 5 ka yi shi. Idan gefen hagu bai kama da gefen na ba akwai damuwa. Dole sai ya zama cewa left hand side is equal to right hand side a maths. Kullum maths akwai balance. So yanzu anan 2 sau 7 14 a hada da 4 a raba gida 3. 4 sau wannan 28 a hada da 2 a raba gida 5. So bari mu kalla me anan. Nan in ka hada wannan da wannan 10 nawa ne? 18 ne. 18 a raba shi gida nawa? A raba shi gida 3. Nan kuma 30 a raba shi gida 5. 18 in ka raba gida 3 6 ne. 30 in ka raba gida 5 6 ne. Ya bada 6 equal to 6, ya zama daidai. Amma alaji idan ya baka 7 equal to 9 akwai damuwa. Akwai issue. Akwai issue. Dole sai ka san yadda ra'ayi ko nan ka cika shi ma ya dawo 9. In ka koma ka duba aikin ka ko kuma nan ka rage shi da 7. Ko kuma ma duka abun ba daidai bane ma. So wannan shine. Ina ji ba sai mun solve wani question mai irin wannan ba. Kawai dai ka fahimci irin wannan ko? So in kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi mana following, ku yi liking, ku yi subscribing, ku yi sharing. Ku bi mu a YouTube channel ɗinmu, akwai videos da yawa a can. So zan bada assignment yanzu. Classwork, a rubuta min amsa a comment section. Idan dai ka fahimci wannan tambayar da kyau to ka min irin wannan. Sorry banda wannan bracket din ni na sa shi ko da ku sa shi. So amin wannan assignment amsa a comment section. In kun lura wannan nambobi a ƙasa ne. So yanzu na juya. So ina son kallon wa zai iya salwa irin wannan. Duk hanya iri ɗaya ne. Mun gode.